So tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman aurenta, bani da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi a gafarce ni. Wannan shine, saboda ina celebrity ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans ɗina in burge su ba, in zauna in ci gaba da zama da bakin ciki saboda babu yadda na iya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har zuciyata yanzu nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita fine, in ba daidaita ba Allah zai yanke. Babu abin da ya fi karfin addu'a, saboda dai na san dai aure ana yin shi ne saboda raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.